Labarai da ɗumi-ɗuminsa. Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta fara ɗaukar mataki a bisa farmakar jirginta da ƙasar Amurka ta yi. A yanzu ta fara mai da martani na ramuwar gayya kan jiragen ƙasar Amurka na ruwa, kamar yadda dakarun sojojin ƙasar Iran ɗin a yanzu suka yunƙura domin ɗaukan fansan jirgin da ƙasar Amurka ta kama masu. Kamar yadda a jiya mun kawo muku rahoto yadda abubuwa suka wakana, wani jirgi kago na dakon kayayyakin masarufi na ƙasar Iran da ya zo zai wuce, inda a ƙasar Amurka dakarun sojojinta suka harbi injin wannan jirgi, ƙarshe ma suka tsayar da wannan jirgi suka kama shi, suka kwace wannan jirgi, inda wannan mataki bai yi wa ƙasar Iran daɗi ba. A yanzu ƙasar Iran ta fara mai da martani kan abubuwan da ƙasar Amurka ta yi da kwace wannan jirgi. Wannan shi yake nuna cewa dai wannan sulhu na zaman lafiya da ake yunkurin girka shi ya kullu tsakanin ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila ba lallai ya cimmu ba, domin abubuwan da yake wakana. Yayin da ƙasar Iran ɗin a yanzu take cewa ba za ta buɗe mashigar Hormuz ba har sai ƙasar Amurka ta sakar mata tashoshin ruwanta, wanda babu shakka shine za ta saurare su. A yanzu ma ta ce ba za ta shiga tattaunawa zagaye na biyu ba saboda wannan al'amari. Ga dai alisuwa ga kuje. Alhamdulillah jama'a, ana ku tare mu tare tsakanin jiragen kasar America da kuma jiragen jamhuriyar musulunci na yaki, a inda a yanzu haka a bakin ruwan Oman, inda jiragen kasar America suke kokarin ficewa daga ruwan Oman, inda kasar jamhuriyar musulunci take farmakar su kuma take bin su tana barar da su. A yanzu haka magana nake muku, a yanzu haka dai jamhuriyar musulunci ta dau alwasin daddagar da jiragen kasar America na yaki da kuma na kaya, a inda kasar America ta buƙaci jiragen yakin ta su yi kokari su matsa daga wannan bakin ruwan Oman din, amma duk da haka kasar America tana farmakar su ɗaya bayan ɗaya, tana daddaga su a bisa jirgin ta kwaya ɗaya da jiya aka nitsar mata da shi. Dama mun gaya muku cewa jamhuriyar musulunci ba za ta bari ba, za ta bi su duk inda suka je kuma sai ta ɗaukan sa. To a yanzu dalilin taɓa jirgin jamhuriyar musulunci guda ɗaya, yanzu gashi nan jiragen kasar America gabaki ɗaya waɗanda suka rufe Hormuz ma gabaki ɗaya kokarin guduwa suke yi, gabaki ɗaya kokarin guduwa suke, da na yakin da na kayan kokarin guduwa suke su fice su bar bakin ruwan Oman ma, ba ma bakin ruwan Hormuz ba, bakin ruwan Oman ma gabaki daya. A yanzu haka jiragen mizal da jirage marasa matuka suna nan suna farmakan jiragen kasar America kuma suna da gargada su a daidai lokacin da kasar America take buƙatar a zo a zauna a yi sulhu, inda jamhuriyar musulunci ta buƙaci ba sulhu a zo a gwabza. A yanzu haka jiragen America suna neman ficewa daga bakin ruwan Rafsi gabaki daya. A yanzu haka a inda atik suke bin su ɗaya bayan ɗaya suke farmaka su, masu gudu suna gudu, wayanda kuma ake farmaka ana farmaka. A ci gaba da addu'a jama'a, ubangiji Allah ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai abu ta kansu. Daman mun ce ba a yi ba ma an yi, barantana kuma an taɓa, haba da Allah. To masu saurare, kamar yadda kuka saurara wannan rahoto kenan da muka kawo muku, kamar yadda kuka ji yadda jamhuriyar musulunci ta Iran ta fara ɗaukar matakai kan abubuwan da ƙasar Amurka ta yi mata na kama wancan jirgi nata. A yanzu dai abubuwan da ke wakana abubuwa ne da za mu iya cewa gabas ta tsakiyar ƙara ɗaukan ɗumi take a kullum, kuma a yanzu ƙoƙarin da ƙasar Amurka da Isra'ila suke yi na lallai sai ƙasar nan ta Iran ta risina masu ba su ɗauko hanya ba, kuma ƙasar Iran ba za ta taɓa risina waɗannan ƙasashe na Amurka da Isra'ila ba, saboda irin abubuwa da ƙasar nan ta Iran ta cimma su a yanzu, kuma duka a cikin takunkumi. Ƙasar Iran tana tana da irin wannan rana, domin ta san akwai ranar da za a yi fito na fito tsakaninta da ƙasar Amurka da Isra'ila, kuma idan wannan lokaci ya zo, to fa ƙasar Iran na da buƙatar makamai. Shi ya sanya a kullum ƙasar Iran ta ringa ƙera makamai, ta ringa ƙera su, dai tana jiran ranar da za su yi mata amfani. To sai gashi kuwa ranar ta zo. Irin tarin makaman da ƙasar Iran a yanzu ta fito da su ta gwabza wannan yaƙi da aka kwana wajen 40 ana yin sa, to fa tabbas ya girgiza ƙasar Amurka da Isra'ila, domin Donald Trump shi kansa sai da ya ambata ya sha mamaki yadda wannan ƙasa ta Iran ta fito da makamai ko take da irin waɗancan makamai, domin ba su taɓa ɗauka, ko mu ce Trump bai taɓa ɗaukan cewar za a kwana a wuni
ko mu ce Trump da Netanyahu ba su taɓa tunanin za a kwana a wuni ba su ƙarar da ƙasar Iran ba. Suna tunanin makaman da suka ringa tarewa tun farko ma. Donald Trump shugaban ƙasar Amurka yanda ya ringa tare makamansa a gaɓar ruwan nan na Iran, so ya tsorata ƙasar Iran ta tsorata ta kuma janye akan wato ƙudure-ƙuduren da take da shi. Amma kuma Iran bata tsorata ba, bata janye ba, kuma an fito an gwabza tsakaninta da manyan ƙasashen nan na Amurka da kuma Isra'ila. Ƙarshe dai ba su iya yin galaba a kanta ba, domin har yanzu ƙasar Iran ita ke da nasara, ko mu ce ita take sama a cikin wannan yaƙi, domin duk abin da za a kalla na tsagi na nasarori to fa tabbas Iran ce ta kai ga nasara. A yanzu fa su suke neman sulhu da ita, ba wai Iran ce ke neman sulhu da su ba. Kaga kenan wannan yana nuna nasarar Iran, kuma kazalika abubuwan da ta cimma a yanzu a cikin wannan takunkumi da aka sa mata, ƙasashen da ba su da takunkumin ma ba su cimma nasarar da ta samu ba. Kuma a yanzu batun da ake ƙasar Iran kaso 95 na cikinta duk masu ilimi ne. To kaga duk ƙasar da jigonta ya zamanto ilimi ne, to tabbas ƙasar nan ba za ta faɗi ba. A yanzu alamu na nuna cewa ƙarshe dai ƙasar Amurka da Isra'ila sai dai su ja baya cikin wannan al'amari, domin kuwa Iran ba za ta taɓa ja baya ba. In ta sa kafarta a fagen daga, Iran tana da tarihi na ba ta juyawa, kuma nasara ta. Tun da ƙasar Iran ta kafu a tarihinta, idan za ka bibiya shekaru aru-aru da suka gabata, ƙasar Iran ba ta taɓa sa ƙafa a fagen dagar yaƙi ba, ta juya ga baya. Kuma kazalika tun da take so ɗaya aka taɓa cinta a yaƙi, kuma zamanin wato zamani ne mai tsayi, wanda shekara dubunnai kenan a yanzu. Wannan yana ƙara tabbatar da cewa wannan yaƙin da aka shiga, matsawar ba ƙasar Amurka da Isra'ila ne suka ja da baya ba, to fa Iran ba za ta taɓa ja da baya ba a cikin wannan yaƙi, kamar yadda suke faɗa domin 'yancin ƙasarsu da kuma irin mamayar da wannan ƙasashe na Yahudawa ke yi. Kamar yadda wasu ke gani, wannan yaƙi ba wai iya yaƙi ne da Turawan nan suke yi da Iran saboda wato ƙwatar 'yancinsu da suke neman yi ba, a'a, saboda Iran ƙasar musulunci ce, yana ɗaya daga cikin abin da ya kai ga haka. Babu wata ƙasa wadda take ba ta musulunci ba da wannan ƙasa ta Amurka da Isra'ila ke yi mata irin wannan cin kashin da suke yi wa ƙasar Iran. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan. Me za ku ce kan wannan batutuwa? Mun gode.